aka ce za a raba mu jin haushi nake in ban ganki ba zan karaɗe duka duniya. In na rinsa idona ko na buɗe idona ke nake daɗa hange ko ina san ki ya kewaya ki min alfarma ki ce kin ban dama in tura iyayena mi auren soyayya. So makami ne kuma alfarma ne tunda kin ban naki zana alkinta ne na baki dukkan haki na so farilla ne tunda kin faranta zuciya wannan aiki na ne ina kaunar ki zuciya da jini hakun ne rashin ki gare ni zai zamo ajalin raina ne ga kala ta jani sai ta mini inda zane abinda gare ki na bida ki so ni yadda na so ki na siyar miki kaina.